Annabi ta cece masani na rabu mai karɓar wahayi. Annabi kai ne ubangidanmu, kamar ka ba za a yi shi ba. Annabi ta cece masani na rabu mai karɓar wahayi. Annabi kai ne ubangidanmu, kamar ka ba za a yi shi ba. Sarkin da ya kage auduga ya mara haske na ciki, kaninka salatin ka ga shugabanmu mai koren rawani. Ya sa su sahabbai ma da sun kafe shi kan kyawun sha'ani. Da har auliya ullah mafakar jikina hada jini. Ya sa shurafa udani bi arti gombe na hautsani. Na haura tudun makiya sarkin mujalla gwani rabba. Annabi ta cece masani. Salamu alaika mujin Khadija sannu ta cece masani. Salamu alaika abun yaban mu sannu mai girman rawani. Salamu alaika uba ga bintu kaji mai girman lakani. Assalamu alaika uban gidan mu shugaba kai ne sanadi. Na bi shi na bi ka ai babu wanda ya isa ya yi min sihiri. Ta ayin addu'a hasken kama je mun markabari. Khadija in muka zauna ma abun faɗan mu mai ta yi ma zikiri. Khadija mai ta salati ko da mun idar da sallar mawutiri. Khadija sam kar mu gaza wajen yi masa kauna albashari. Karshe shi zai ja mu jikinsa ba dan mu masa ba. Sai dan bin maganar ubangijinsa dan shi ne a gaba. Da ya aiko masa shi sai ya ba mu dan mu ne na gaba. Mu yi aiki da abin da duk ya zo da shi ko bai mana ba. Waye me za mu yi masa ne mu biya shi in ba mu bi shi ba. Duk wani imani ya sanadinsa zai zo ma a jiki. Ya sirrin duka arzikin da ya yi da kai ma ne ya kai. Mai kyawun tafiyar dan kai wa dukkanin wahayi. Ta yabon siffar ka shugaban mu koya mun aka yi. Ya mai makana da madina dudan kai aka yi. Shi du'a ina je garin ka mai daɗin yanayi. Wa mahaifina abunda zan a can ma ban masa ba. Ta yi mar addu'a ya haɗu da kai ya shugaba. Ba dan ba kafin shi a ce ni na yi gaba. Ganin ka Rasulallah shi ne buri na san gaba. Gatan mu kaununin ta yabon ka ba ga Fatima. Allah kai ne wanda ya yi wa kyauta kai wa'azi. Al'ummar ka kake yi wa ai da tausasa lafazi. Ka sanyaya muryar ka sai abi ka dace ma aka yi. Ba dan na gaji ba zan tsaya kamar sauyin yanayi. Kara sani kan duk abin da zan faɗa ko da a gaba.